Har ila yau dai zaune ba ta ƙare ba game da tattaunawa da ake ci gaba da yi tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya shiga wani yanayi mawuyaci. Al'umma daga ƙasar Amurka da dai sauran wasu ƙasashe na ci gaba da sukan wannan yarjejeniya da aka yi, wacce kusan a ce miƙa wuya ce gaba ɗayanta ga ƙasar Iran domin ya tsira daga wannan yaƙi. Sai dai an ji shugaban ƙasar Amurka yana borin hujja yana cewa wai a cikin kuɗaɗen da za su ba wa ƙasar Iran ya san cewa yanzu al'ummar ƙasar Iran suna cikin matsananciyar yunwa da fatara da talauci na abinci. Saboda haka kamata ya yi waɗannan kuɗaɗe da za su ba su su zo su sai waken suya a ƙasar Iran da a ƙasar Amurka da sauran abinci domin su ciyar da al'ummarsu. Wato idan kuka ji shugaba yana irin waɗannan maganganu, tsakani ga Allah yana cikin wani mawuyacin hali ne da ya fuskanci an yi nasara a kansa, sai ya ringa 'yan wasu maganganu ƙanana-ƙanana habaice-habaice da za su ringa ɗaukan headline ya karkatar da hankalin mutane daga asalin rashin nasarar da ya yi. Yanzu haka bayan kammala wannan tattaunawa da yarjejeniyar da aka cimmawa, za a saki musu kuɗi, za su buɗe Strait of Hormuz. Ƙasar Amurka za ta kwashe ilahirin waɗannan tilin-talin sojojin nata a Middle East ta komar da su ƙasar Amurka. An ga mahukuntan ƙasar Iran su kuma sun ci gaba da zirga-zirga na ci gaba da neman hanyoyi da za su tsira completely a wannan yaƙin, su ma su yi surviving musamman game da Strait of Hormuz. An ga Abbas Araghchi ya tafi Pakistan, daga nan kuma zai ƙara zuwa Oman. Abin da za su tattauna a Oman shi ne yadda za a ɗauki matakai akan Strait of Hormuz, saboda Strait of Hormuz ɗin nan akwai wani yanki na ɓangaren Iran ne, wani yanki na ƙasar Oman ne. Suna neman haɗin kai ta yadda shin haraji za su sa, toll fee za su ringa karɓa, maintenance fee ne za su ringa karɓa da dai sauran abubuwa makamantan haka, shi ne har yanzu suke so su cimmawa wannan yarjejeniya. Shi kuma shugaban ƙasar Amurka yana so wannan hanya ta kasance kamar yadda take a farkon fara wannan yaƙi, babu wani haraji, babu wani abu makamancin haka a kanta, wanda wannan shi ne abu mai matuƙar wahala. Sai kuma batun da ƙarshe da nake gaya muku shi ne mataki na ƙarshe da za a tattauna akan wannan yarjejeniya, shi ne batun makamin nukiliyar ƙasar Iran, wanda shugaban ƙasar Amurka har ita ce gaɓar da ya riƙe na nanata ma duniya cewa ya yi nasarar dakatar da ƙasar Iran daga mallakar makamin nukiliya yanzu kuma zuwa har abada, in fa ji shi kenan a nashi tunanin. A nan gaɓar dalilin da ya sa na zo zan yi wannan bidiyon, ina ƙara kallon yadda abubuwa suke ƙara rincaɓewa ne kawai iya zalla akan al'ummar musulmi. Ban sani ba ko wani ya yi tunani irin nawa, duk inda ka ji wani bala'i da musiba ta afka a faɗin duniya, in ka je ka kalla suwa ta afka ma, kawai za ka ga musulmai ne. Ƙasar suwaye? Ƙasar musulmai ne. Menene ya janyo haka? Da yawan mutane idan aka ce musu duk wanda kuka ga an mai da hankali ana yaƙi ko ana ɗauki ba da shi musulmi ne, ba sa yadda. Da yawan mutane in aka ce musu duk wanda kuka ga ana yaƙa kasancewar shi dalili ɗaya ne sa ake yaƙar shi, dalilin kasancewar shi musulmi ne, mutane ba sa yadda. Amma ta iya yiwuwa idan aka nusantar da ku aka nuna muku wata gaɓa za ku fahimci haka. Yanzu ku duba girman duniya, wannan duniyar fa tana da yawa, akwai tarin ƙasashe a cikinta masu ɗimbin yawa, continent daban-daban, amma a ƙasashen musulmi zalla ake rikici. Idan ban manta ba yanzu a faɗin duniya, ƙasar da ba ta musulmi ba ake yaƙi, ƙasar Rasha ce kawai da Ukraine. Idan ka cire waɗannan ƙasashe guda biyu, kaf faɗin duniya babu wata ƙasa da ake ɗauki ba daɗin da yake ƙarewa kamar ƙasashen musulmi. Su ma ƙasar Ukraine da Rasha akwai dalili mai matuƙar girman gaske da ya sa ake wannan yaƙi, wanda wannan yaƙi akwai manufa ta kasuwanci na ƙasar Amurka, akwai manufa ta durƙusar da tattalin arzikin Rasha, domin ƙawayen Amurka guda biyu ne wanda suke kafaɗa da kafaɗa da su. Banda su duk duniya ba wani mutum mai ƙarfin iko kamar su, shi ne Rasha da China. Ita China tana da shegen wayo. A ɓangaren China duk wani dalili zai sa ta yi yaƙi ba za ta yarda ta yi shi ba. Abu ɗaya ta sani a gabanta shi ne kasuwanci ta ci riba. Kuma da haka take haɓaka tattalin arzikin ƙasarta, wacce ƙasar Amurka ta shafe shekaru sama da 30 ba a taɓa samun shekara ɗaya tallin-tal da ba ta cikin yaƙi a wata ƙasa ko tsoma baki a cikin yaƙin wata ƙasa ba. Ba a taɓa samun wannan shekarar ba. Amma ita kuma ƙasar China ta yi zauna very low, ba a ankara ba, tana ta building ɗin relationship, tana ta haɓaka kasuwanci, ta zo ta yi ƙarfin da a yanzu in dai magana ce ta tattalin arziki a fannin kasuwanci, ka ƙera wani abu da duniya za ta siya ka ci riba, ƙasarka ta yi arziki, duk duniya babu na biyun ƙasar China. Ƙasar Amurka arzikinta fa na makamai ne.
makamai take ƙerawa a tashi yaƙi a yi ta bambame mutane ana siya suna ciniki. Ko kuma in ba za a yi yaƙin ba a kunna wata barazana ta cewa maƙocinka zai iya shafe ka daga doron ƙasa, ka zo ka sai air defense system, ka zo ka sai interceptors, ka zo ka sai jirgi, ka zo ka sai tankokin yaƙi saboda ka takare shi, sai su yi ciniki. To su shi ne system ɗinsu na tattalin arziki da suke samun kuɗi. Ita kuma China ina electrical abubuwa dai na amfani na yau da gobe a duniya, duk abin da ka sani da zai amfani ɗan adam za ka ga su kuma shi suke ƙerawa. Kai su fa China lamarinsu ya kai ga hatta in bashi ma za su baka, ba ma sa son su baka kuɗin, za su iya zuwa ƙasarka su yi aiki na kwalta ko titin jirgi ko na abu makamancin haka ka rinƙa biya a hankali a hankali. Kun ga ko ta wace hanya relationship da ƙasar China yana da riba yana da amfani. Kuma su babban wani ƙarin dalili da ya sa duniya suke ƙaunar su, ba ruwansu da waye shugaban ƙasa a cikin ƙasarka, ba ruwansu da wani irin addini ake bi ko wace irin siyasa, babu abin da ya musu zafi da ku, ko me za ku yi, ko wani irin shugaba za ku ɗora, ba ruwansu da ku. Su dai kawai ya za a yi ku ƙulla kasuwanci su ci riba da ku, shi ne bambancinsu da ƙasar Amurka. Ita kuma ƙasar Amurka ba za ta kawo abu cikin ƙasarku ba, sai dai yaƙe-yaƙe. Shugabancin ƙasarku sai wanda take so zai yi, addini ta tsoma baki, komai duk wani abu da ya shafe ku, kai ka ce har yanzu ana under mulkin mallaka ne. To wannan salon da ƙasar Amurka China ta ɗauka shi yasa duk duniya kowa yake hulɗa da ita, ake ƙaunarta. Ita ma fa an yi juyin duniya an yi iya bakin ƙoƙari a tashi yaƙi, domin duk mutumin da ya faɗa cikin yaƙi, da kai ake yaƙin ake harba makami muguwar asara kake yi. Shi yasa a kwanakin baya sun yi yunƙurin yaƙi ya tashi kamar yadda yaƙi ya tashi tsakanin Ukraine da Rasha, to su ma ya tashi tsakanin China da Ukraine, China da Taiwan, wanda a lokacin ƙasar Amurka ta yi ikirarin za ta saida ma da Taiwan fa makami na $12 biliyan, wanda China ta auna ta ga ƙanƙanuwar ƙasa irin wannan a bata makamin $12 biliyan, ai ba ƙaramin hatsari bane a gurinta, kuma tana da muradin nan gaba kaɗan ta ma ƙwace wannan tsibiri ya dawo cikin ƙasarta domin dama nata ne ɓalli, wanda a lokacin aka ga ƙasar China ta tashi jiragen yaƙi, jiragen ruwa ta kewaye tsibirin Taiwan, ta ce ta ga ta inda za a shigar da waɗannan makamai, wanda wannan dai gargaɗi da ƙasar China ta yi a wannan lokaci an ji shi kuma aka dakatar da sai da waɗannan makamai. Kuma yana ɗaya daga cikin yarjejeniyar ma da aka ƙulla tsakanin Amurka da China a lokacin da ake wannan yaƙi na Ukraine, wai ƙasar China kar ta matsa gurin taimaka ma ƙasar Iran, wato da saida mata da makamai. Ita ma za ta yi back-up daga saida ma Taiwan da makamai, sai aka ɗan samu daidaito. Amma da a ce ƙasar, duk da a cewa ƙasar China fa ta ba Iran makamai, amma fa da ta ba ta makamai yadda ya kamata, ina muku rantsuwa da Allah ɓarnar da za a yi ma ƙasar Amurka da abin sai ya girgiza ku. Domin an ji shugaban ƙasar Amurka Donald Trump shi da kanshi ya zo yana ma China godiya da bata matsa ƙaimi gurin ba da wasu nau'ikan makamai ba, wanda sai sun bala'in yi ma ƙasar Amurka ɓarna. To yana ɗaya daga cikin ba ni gishiri in baka manda da aka yi, aka kiyaye ta, aka daina batun za a ci gaba da ba wa ƙasar China Taiwan makamai, shi ne ta ɗan tsallake ta wannan gefen. To shi ne salon tsarin Amurka. Ita ko ƙasar Ukraine, tun da aka yi kuskure Zelensky ya zama shugaban ƙasa, aka je aka rusa wata yarjejeniya da akwai ta dama tun fil azal tsakanin ƙasar Ukraine da Rasha, wato ma'ana ƙasar Ukraine ba za ta mallaki makamin nukiliya ba, ba za kuma ta shiga ƙungiyar NATO ba, sannan ba za ta yi raising ɗin military ɗinta su kai wani mataki da zai iya zama barazana ga ƙasar Rasha ba. Da rana ɗaya aka zo aka lalata wannan yarjejeniya, aka ƙi yadda ƙasar Ukraine ta sa hannu a ci gaba da zaman lafiya, wato ƙasar Ukraine ta zama neutral, ya zama ita kawai 'yar ba ruwana ce, tana tare da Rasha, tana tare da sauran turawan yamma. Amma ina, kuma fa asali kun san cewa Ukraine daga Rasha ta ɓalle, yarensu mafi akasari suna yare iri ɗaya, jinsinsu ɗaya da sauransu, amma suka gwammace wai su haɗa kai da waɗanda su ne maƙiyan ƙasar Rasha nan ba ɗaya a duniya akan su haɗa kai da Ukraine da Rasha. Ko kun san dole su ɓallo masifa, wanda Rasha ba yadda ba ta yi ba wannan lamari ya dakata, ina suka ci gaba da karkata, shi ne Rasha ta ce to za ku ga abin da zai faru, ta ƙaddamar da wannan operation ɗin, ta afka ma ƙasar da yaƙi. Tana afka ma ƙasar da yaƙi, dama shi ne tarkon da su turawa suka ɗana mata, suna son su kama ta, su galabaitar da ita, su karya mata tattalin arziki a cikin wannan yaƙi, su sa mata takunkumai da za su karya ta. Aiko haka aka yi, ana fara wannan yaƙi suka shigo ƙungiyar NATO, completely ƙungiyar NATO ta shigo ta ci gaba da taimaka ma da Ukraine, ana gwabza wannan yaƙi, wanda wannan yaƙi shi ne yanzu ya kai matakin shekara 4, ana karya tattalin arzikin Rasha da kuma sa mata takunkuman da su karya mata tattalin arziki. Sannan muguwar ribar da ƙasar Amurka take ci a wannan yaƙi ya ɓaci, domin duk makaman da ake amfani da su a ƙasar Ukraine
ana yaƙin nan da su, idan fa ƙungiyar NATO aka haɗa kuɗi sai a je kuma gurin ƙasar Amurka a sai makamai. Kun ga wa yake cin riba? Kasuwanci. Duk wani kamfani na sai da makamai na ƙasar Amurka riba kawai yake ci, babu ba ƙaƙƙautawa. Sakamakon me? Sakamakon yaƙi da ake yi a Ukraine. Kuma manyan ƙasashen duniya ce wacce ƙasar ta bada biliyan kaza, wacce ta bada biliyan kaza, a zo kuma a tare a zo a sai makami a gurin ƙasar Amurka. Kun ji yadda tsarin yake. Ta wannan salon suka karya Rasha ko kuma sai ƙoƙarin karya ta salon nan suka yi ƙoƙarin karya China. A bari in dawo kan ƙasashen musulmi. Su kuma ƙasashen musulmi dama su ne asalin abincin kasuwancin. Faɗa na ƙirƙiran ƙungiyoyi na ƙarya, a zo a samu wani ɗan iska ya ce wai shi shugaban wata ƙungiya ne na addini, in ba ku yi daidai ba addini, kafirai ne ku kashe ku zai, yadda kuka ga ƙungiyar ba boko tana yi. Duk ƙarya ce, ba su da alaƙa ta kusa ko ta nesa da addini. Irinsu aka ƙirƙira ko'ina a faɗin duniya ana tayar da kiyos da tarzoma, ana yaƙe-yaƙe ta yadda gwamnatin ƙasarku dole ta zo ta sai makamai. Gwamnatin ƙasarku dole ta ɗauki matakin kare kanta daga irin waɗannan farmake-farmaken. Kai idan ƙungiyoyin suka yi ƙarfi ma sai a zo a raba ƙasar gida biyu, rabi 'yan ta'addar, rabi ƙasarku, a zo a yi ta bulbulo makamai, a yi ta masifaffen bala'in da kai baka san ranar ƙarewarsa ba. Kuma in ka tsaya ka kalli dalilin yaƙin sai ka dalilin ba wani mai girma ba ne. Jama'a ku kalli ƙasar musulmi ta Sudan, ku kalli yadda aka farraƙa Sudan. Sudan yaƙi ake ba ƙaƙƙautawa. Shin ba inda gaske su taimakon al'umma suke a faɗin duniya ba sa so ana zubar da jini? Me yasa ba za su yi amfani da ƙarfin soja ba su zo su yi daren mikiya a Sudan, su shiga tsakiya a murƙushe 'yan tawayen da suke ƙoƙarin farraƙa ƙasa? Ba za su yi ba. Buƙatar su kenan a cikin ƙasa a ci gaba da irin wannan abun. Ku kalli Somaliya, me yake faruwa da Somaliya? Somaliya ƙasar su waye? Irin waɗannan ƙungiyoyin na 'yan tawaye su suka zo suka ma Somaliya daga-daga. Ba ma a magana sauran ƙasashe wanda da su da kansu suka zo suka tarwatsa su, irin su Iraki, irin su Afghanistan, irin su Syria, irin su Libya. Wannan su waɗancan ƙasashen da kansa ma suka zo da jiragen yaƙi suka tarwatsa su. Ƙananan ƙasashe ne ma suke turo musu mayaƙa a zo a yi wannan abubuwa. Hatta ita kanta Iran da kuke gani, idan da a ce laifi ne yake sa a hukunta mutum, kun san abin da ƙasar take yi a Gabas ta Tsakiya, tuntuni ya kamata su hukunta ta, amma duk duniya ma ba mai iya buɗe baki ya ce uffan akan abin da take aikatawa. Saboda haka idan ka tsaya ka yi nazari daga yau, ka je ka buga ko ka yi sacin ka gani. A cikin ƙasashe da ake yaƙi akwai kuma ƙungiyoyin 'yan ta'adda, akwai ƙungiyoyin ƙasar da ba ta musulmi ba, babu. Babu ƙasa ƙwaya ɗaya a duniya, ka je ka bincika, da yau akwai wata ƙungiya ta 'yan ta'adda a cikin wannan ƙasar, babu ita. Duk ƙasar da kaga akwai ƙungiya ta 'yan ta'adda ƙasar musulmi ce, babu. Saboda haka mu ba za a bar mu zauna lafiya ba. Hanyar da za mu bi mu tsira shine mu haɗa kanmu. Idan muka haɗa kanmu gabaki ɗaya, addinin Allah ne. Inna ad-dina indallahi al-islam. Mun sani addini a gurin Allah shine musulunci. Amma ni abin da na fahimta shine aƙida an riga an rabu. Wallahi har duniya ta naɗe ba za a haɗu ba akan aƙida. Saboda haka ni na fi amincewa ƙasashen da kowane ƙasa suke da dokoki na ƙasar su ne yin addinin su je su yi abinsu. Amma ya zamana cewa akwai wani haɗin kai, military alliance kwatankwacin na NATO, da ƙasashen musulman nan za su zo su haɗe under wannan military alliance ɗin, su kafa sojoji, su ƙera makamai na kare kansu. Duk wata ƙasa da suka ga za a je a mata irin wannan daren miki a ce ko akwai makami kaza, ko akwai 'yan ta'adda, ko akwai wani abu za a yi wata dabara a rusa wannan ƙasar, su ce ba su yadda ba, su je su shiga da kansu su gano menene a ƙasar su taimaki wannan ƙasa. In 'yan ta'adda ne da ƙarshe su murƙushe ta, amma su daina ba da dama suna buɗe ƙofar ƙasashen kafirai suna zuwa cikin ƙasar su kace-kace da ƙasar su kama duk wanda suka ga dama da sunan wai akwai 'yan ta'adda ko akwai wata matsala cikin ƙasar nan. Da Allah zai taimaki al'ummar musulmi su wannan abin, shikenan mun zauna lafiya mun huta. Kowa ya tsaya iya boundary ɗin shi, amma a haɗa sojoji na bai ɗaya. Wai sai a ce ba zai yiwu ba. Kafiran nan addinin su daban, yaren su daban, ƙasashen su daban, ba su da alaƙa ta kusa ko ta nesa da al'adu. Amma dan su zauna lafiya ba ji abin da suka yi. Amma an ka ce musulmi a haɗa kai sai a ce an haɗin kai ba zai yiwu ba. Ni ba zan haɗa kai da ɗan aƙida kaza ba, ni ba zan haɗa kai da ɗan ƙasa kaza ba. Wannan wani irin abu ne? Su fa wasu ƙasar su ma auren jinsi ake, wasu bautar dutsuna suke, wasu gumaka suke bauta. Ba su da alaƙa ta kusa ko ta nesa da addini, yarukansu ba iri ɗaya ba, al'adarsu ba iri ɗaya, mutanensu ba kala ɗaya ba, amma sun kafa ƙungiya ta kare ƙasashensu. Sai kai da dole akwai kalma da ta la ilaha illallah da ta haɗa ka da ɗan uwanka, ko banza dai ka san wannan dai a gurinsa Allah ɗaya ne, to iya wannan kalmar ta riƙe mana, ta sa dalilin haɗa ƙasashen Larabawa su haɗe su wani abu don yunƙurin kare kansu. Wallahi shi ne kawai mafita. Amma idan ba haka ba, haka za mu yi ta zubar da hawaye, ranmu na ɓaci, muna kallon ana mana cin karen mahaukaciya, ba yadda muka iya.
addu'a kawai zaka zo kana yi kana Allah ya taimaki ƙasa kaza, Allah ya kare ta. Ina malam akwai aiki bayan addu'a akwai aiki. Ku kalli abin da suka yi kafirai ne su aiki suka yi sosai suka shirya suka kafa soja suka ƙera makamai suke kare kansu suka fi ƙarfin kowa kuma ba yadda za ka yi da su. To kai ma dole ka yi haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka kore shi daga Makka ai bai da ƙarfin sojoji ba zai iya kare kansa ba ya koma Madina. Ya zo zai shiga Madina aka tare aka ce ba zai shiga ba. Ya yi haƙuri da aka yi wannan sulhun na Hudaybiya me ya faru? Daga baya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya dawo zuwa ya zauna a shekara 10 da aka ce an yi na sulhu ba zama fa ya ba fa. Ya haɗa addinin musulunci aka rinka tanaji aka yi mugun ƙarfi. Ana tashi koma Makka me ya faru? Kawai zuwa aka yi aka ce an ƙwace Makka. Ba za ma ku iya faɗa da al'ummar musulmi ba a lokacin sun fi ƙarfin ku. To da ƙarfi ake iya ɗabbaka addini a zauna lafiya. Daga ƙarshe wace ƙasa ce al'ummar musulmi bata ci da yaƙi ba saboda ƙarfi na soja. To irin wannan ƙarfin ne zai koma hannun kafirai. Mu kuma ba mu da shi. Kuma mu ne yanzu mu muke zuwa muna miƙa wuya gare su don mu zauna lafiya. Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka addinin musulunci da musulmai ya zaunar da al'ummar mu lafiya. Jama'a nan zan dakata. Wassalamu alaikum.